an dawo daga hutu hadi gaskiya ne amma an dawo hutu yanzu tsakanin magaji udu na zandar da kuma marwan bello an dawo hutu banki ba shi gara banki suna soni ba bugara ko dai kan hamin ruwa na gode kan hamin ruwa sun kyauta sun ba mu ruwa in mun sha sai ne hanga chase wala adi chase matuwa tono shugabana na ya zo na kan hamin ruwa baya ba ku gidu sai gyara abubakar dan sama'ila hadi na ya kai garba magadi isa na mayar sahabi magadi musa magaji udu marwar bello sahabi magadi musa kirkir chediya sahabi ji kan bawa na tawa yanzu shina saurare na yi bara yan kudi sai an hali ko bai ci san ba yara mai gyara suna cikin yi hadi kuma harufa gaishe ku kasa kyan hama maza kun yi kama ba ku dai na muka son kallo ba dan mai gaban magadin idi suna saurare dan mai gaban abubakar na magadin idi ladi na gode raja adaye na isa mai kaka duma ji ala sa gama da wani sankin banda shina da sarki karambani ya mai yawa ko da sarkin tawa da sarkin agadas dukawa da kanena annan da sarkin maradi Allah ya tsare agadar da mara agadar da dogarawa duk daita mai kyauta mai na gode marwan ne ke kokarin daure hannun magaji udu agadar da dogarawa duk daita sarkin sakwarbe sarkin sakwarbe girman tanka yaji girman ɗan takwasara baki nai sarkin sakwarbe sakon da kai an kawo kuma an ba ni da hannun dama sarki mai da kan shi ya samu kawan magaji udu amma ta kubce nan da nan bata je ko ina ba shi ya zaka ba sako yayo ba mai gaban magadin idi raja adaye da kan shi ya zo duk suna gidan sarkin tawa uban mai tawa alhaji ado magadin musa sarkin sarakuna kanan aba na gode na da hajaran ba na masha na hadi na ya kai minti uku na kokowa cikin karan ku na biyu ta kare dole a mai da hadi da ya yi kawo ce jira sai farha kyauta ba ta rage ma komi hajji ada ni ma amsa ba ta rage min hannu taro ba shi cika sai ka zo hajji adaye taro ba shi cika sai ka zo na ga uba saurada na ga uba sauran da hajji akade da laraba na ga uba alhaji alkade na alhaji bashir na gode bashir irin gidan an dillo barka da sahiya alhaji na ga uba saurada kuma haka na aka san dan sarki haji adaye na ga uba saurada na ga uba saurada daga uba saurada wallahi akwai sauran kuku hadi amma kuma alhaji aka ga su suna kokarin bata mana lokaci sai naji sarwa ku minti guda ta kare mai da mara ruwan goro ka da kashe guda ai godiya ga idan su mamman da mama abokin sagalo na kocan Baba ta zuma kokata Allah mai gahara shi gaharta mai Allah sa a gama da motoci bakin MGC waya kana mutum da abi ne ko jiwa ya shi zabe inda ni yadda sai dan na kawo min salula na tawa ina saurare 10 second ka aiko min da waya kuma mai dama ta WhatsApp
ban da waya ta whatsapp ai yanzu ban ji waya ba shugaban salula firsidan na gode na tawa arbitra araba adi Allah kawo a barkai to Ilahi hadi na ya kai goma shugaban yan kabo kabo Marwan Mamman Bello no seri ya kada Marwan Mamman Bello no seri watum and 10 minutes Alhaji Bashir na Idi Shehu Mani na Zandar Santir Orange ka zo kai zabe Idi Shehu Mani magadin noma dan sarkin tawa marawayin an Bashir ga mana